danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko baka yi subscribe ba, so muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. To a ci gaba da darasin da muke yi na wayar muku da kai akan irin spam link ɗin nan, wato irin link ɗin da ake turo su ake cewa ake samun kuɗaɗe. To yau cikin ikon Allah mun samu wannan link ɗin wanda ya kamata a ce mun wayar muku da kai a kansa, domin mun ga wannan link ɗin yana yawo a kafafen sada zumunta akan cewa wannan abu ne da ake bada kuɗi. Saboda haka muka ga ya dace a ce mun wayar muku da kai domin ku tabbatar abin da ba da gaske bane, kawai ƙarya ne. So idan kuna bibiyar irin waɗannan abubuwan, so za ku ga akwai mun sha kawo muku wasu daban-daban waɗanda muka ce ba na gaskiya bane suna bada kuɗi, kuma ko gwada ko ga ba na gaskiyar bane har kuke godiya da sauransu. To amma ba mu kawo muku irin wannan design ɗin ba. To kamar da yadda kuka sani, irin waɗannan ana yin su sosai da sosai. To Allah ne bai nufe mu akan mun yi wancan ba, sai yanzu muka samu damar da muka samu muku irin wannan. Akwai su daban-daban, suna sauya fasali na site ɗin nasu, website ɗin kenan, suna yin sa kala-kala. To kamar wannan shine jzmoney.xyz sunan shafin kenan. To akwai wani ba wannan sunan za ka gani, amma za ka ga design ɗin shigen wannan. Idan ka invite za ka ga sun baka $17 da dai sauransu, da referral da dai sauransu. So wannan kuna ganin su haka shine address ɗin. Yawanci in dai mutum wasu suna bibiyar irin abubuwan da ake cewa ana bada kuɗin nan, to za su ga sun cin karo da irin waɗannan. To idan ka ga wannan ba ma gaskiya bane, da haka link ɗin shine za ka gan shi, ba wai dole sai wannan link ɗin ba, akwai link kala-kala. Misali gashi wannan jbmoney.space sai wannan. To misali sai mu danna shi, bari mu danna mu ga yadda shafin yake. Ba na gaskiya bane, kawai dai fake ne suke, amma akwai shafuka da dama da suke irin waɗannan. Kun ga bayanin suka ce welcome to pay advertising viewing system. Shine nan he suka ce ka yi register, ka sa username, ka yi login, ka sa username, ka sa password da dai sauransu. Idan kun yi ƙasa nan za ku ga wai mutanen da suka yi, da aka bibbiya su nan gashi nan, fail out duk gashi nan. Wai waɗannan suna mutanen ne, wani ya samu $600, wani $300, gashi nan dai na referral da sauransu. Duk haka suke, suna shirya abin ne kawai don a nema musu kuɗi. Insha Allah a wani bayanin za mu muku bayani akan dalilin da yasa suke yin irin waɗannan, da kuma me suke samu idan suka yi irin wannan ƙaryar aka zo aka shiga. Misali muka shiga shi, in za ka yi register kenan, nan sai ka sa username ɗinka. misali ka sa email address ka sa hima haka. To misali shi ma password. To ina mai password. Sai kuma ka kwafi wannan rubutu na wai ka shigar da shi. Za mu yi ne domin gwadi, ba wai da gaske ne suna biya ɗin ba. Sai ka danna register. Password bai yi matching ba, bari in canja password ɗin. Yawwa, to wai da zarar ka register sai ka ga sun nuna maka haka. To idan sun haka ya ce wai wannan shine hanyar da aka bi ka samu kuɗi. Gashi nan suka ce welcome Sanicom, sai an 0, referral attractive 0, an by referral hima 0. To ban fara samun kuɗi da shi ba kenan. Gashi nan na farko suka ce pay per view of the ad unit is increasing up to 20. To yanzu dai wannan idan ka yi register irin wannan, to a ƙarshe ga link ɗin da suka faɗa nan. Wannan link ɗin wai HC ne, copy ɗinsa. Bayan na copy ɗinsa sai na je na dinga tuttura a group. Duk wanda ya zo ya register sai ga sun bani wajen $17 ko $20 ko $10. To wannan abin ba na gaskiya bane. Duk wani shafi da aka ganshi makamancin haka
design ɗinsa ya danganci haka ba na gaskiya bane. Kai duk ma shafin da za a ce wai idan kai rijista lokaci ɗaya za ka samu dala abin da ta wuce kamar daga 2 3 zuwa sama wai a yin rijista, to duk yawancinsu ba gaskiya bane. Saboda inda za su baka dala ɗaya ma aikin da ake musu ba ƙarami bane, barantana wannan kawai da yin rijista. Wani yana zuwa yana bin link ɗin nan yana yin rijista shi ma sai ga sun baka dala 20 ma. Haka sai ga mutum ya tara dala kamar wajen 600 har 1000 ma sai ka tara a rana ɗaya. Daga yanzu idan ka fara yin sa ƙarfe 6 to zuwa ƙarfe 9 sai ka tara dala 1000 idan kana da mutane. Sai a ƙarshe idan ka shiga dan dai yanzu zai ɗan ɓata lokaci ne, zai ɗauki lokaci, amma da sai na je na gwada yin rijista na sake dawowa na bi link ɗin ku gani idan na haɗa har ƙarshe. To kana dannawa wai akan za su baka, za ce ka danna nan domin ka cike bankinka da za a tura maka kuɗin. To kana shiga kana dannawa za ka ga kawai abin ya zama shiririta. Daga nan sai su ma wani hauka ce ka je ko kai download na wani application ko wani abin su dai daban. In kai downloading ka ga ko kai downloading na game ko kuma kai download na wani abun. So irin waɗannan abubuwan duk ba da gaske bane, musamman shafukan da gansu kamar irin waɗannan duk fake ne, kawai ana nema musu kuɗi ne, ba wai da gaske ne suna ba da kuɗin ba. To za ku ga ana ta yawan yaɗa shi a social media, wani ya dinga ma rantsuwa yana ce ma wai wannan na gaske ne, me da me gashi ka je ka yi. So wallahi duk ƙarya ne. To yanzu a ƙarshen wannan bidiyo akwai wani recording da zan kunna muku, zan ɗora recording ɗin waɗanda ake yayyaɗawa har recording ake cewa wai za ku ji mai bayanin yana cewa wallahi wannan abu da gaske ne, ka yi rijista ka je za ka yi kaza zai bayani tiryan tun daga farko har ƙarshe. Wajen minti 2 ne. A ƙarshen wannan in na haɗa wannan bidiyon a cikinsa a ƙarshe kun ɗan jira za ku ji recording, zan ɗora shi recording za ku ji shi inda ya bayani dalla wai in ka yi rijista za ka yi kaza har ka kai ga yanda aka cire kuɗinka. To ƙarya ne, kawai suna da haɗin baki da su ko kuma su ne ma masu website ɗin suke yayyaɗawa domin suna yin bayani suna turawa domin a tabbatar da gaske ne. To ba da gaske bane, ƙarya ne, ba da gaske bane. Don haka kada ku ɓata kanku lokaci idan kun ga irin wannan shafukan, to duk fake ne, ba na gaskiya bane, kawai spam link ne, ana shiririta, ana nema musu kuɗi, su kuma suna ƙara cusa musu ƙarya da sauransu. To ƙarshen dai wannan darasin kenan, sai ku yi sauraron recording ɗin. Na gode. Assalamu alaikum jama'a. Wannan link ɗin da kuke ganin an turo link ne wanda zai amfane ku, mutum ya samu kuɗi cikin sauƙi kana zaune a gida da yardar Allah. Yadda za ka yi amfani da wannan link ɗin shine ka shiga, idan ka duba daga sama akwai inda za ga an sa main menu, akwai inda za ga an sa user area, ɗaya gurin kuma an rubuta registration, ɗaya gurin an rubuta supporting. To inda aka rubuta registration nan za ka shiga, nan za ka yi rijista. Yadda za ka yi rijista, ka sa sunan da kake ra'ayi naka wanda ka san ba za ka iya manta sunan ba, ka sa email addressin ka, sannan sai kuma ka sa password wanda ka san ba za ka iya manta ba. Password din za ka sa shi ƙasa a sama, sannan a ƙasa kuma za ka sa confirming password. Still dai shi za ka ƙara maimaita wannan password ɗin da ka sa. Idan ka sa ko ka sa 4 ko ka sa 10 password duk iya wanda za ka iya riƙewa, ko ka sa number wayarka a matsayin password ɗinka. Haka za ka yi, sai ka sako ƙasa za ka ga wani ɗan baƙin rubutu da aka rubuta kamar an rubuta shi da pencil daga ɓangaren hagunka kenan. Za ka nambobi ne kwara 4, sai ka shigar da su cikin column na ƙarshe da ya rage wannan ramin, sai ka danna rijista ɗin nan, tana gefe daga ɓangaren daman ka ita kuma. To kana danna rijista za ga a rubuto maka registration successful. To wannan kayan rijista kenan. Sai ka koma, sai ka latsa can sama wajen da aka rubuta user area, zai watso maka wani abin nan. za ga inda aka rubuta mai dan fadi daga sama a rubuta start watching feed ads. To wannan start watching din shi za ka latsa, zai kawo maka wasu rubututtuka guda 3 inda za ka rika sa su a column kana danna. In ka ga 653 ka danna 653, sai ka danna wannan abin na continue na ƙasa. Haka za ka dinga yi, haka za ka dinga yi. To shi ne za su rika baka da dala, za su rika baka kuɗin. In ka duba daga gehe ɓangaren hagunka can inda anin ɗinka yake, inda samun ka yake, za ga suna baka kuɗin. Sannan daga ƙasan wannan abin nan ɗin, idan ka duba wajen registration ne, idan ka duba shi kuma akwai inda za ka ga da za ka yi sharing link ɗinka, za ka yi highlighting ɗinsa, ka yi copying, sai ka yi rubutu kamar yadda muka yi wannan rubutun mai ma'ana wanda zai iya sa wani ya kwadaitu da yadda zai yi abin. Sai ka tura mashi da wannan voicing din dan shi ma ya gane yadda ake yi. Idan ka tura
shi ma zai yi rijista, ya zama referral ɗinka, don ana buƙatar ka samu referral mutum 30 waɗanda za su yi rijista ta karkashin ka. Yadda in kai in na dala 1000 kai, in na dala 100 kai, in ma na fiye da haka, to daga nan da yardar Allah in ka haɗa referral ɗinka mutum 30 za ka iya cire kuɗinka. Saboda haka yadda za ka yi ka cire kuɗinka, akwai wani ɓangare daga ɓangaren gefen dama na abin nan ɗin, in ka koma ka shiga ta mine menu, da ka danna mine menu zai buɗe ma flat, zai nuna ma screen ɗin gaba ɗaya. Za ka duba wani guri daga ɓangaren hagu inda aka rubuta withdraw money da jan rubutu, sai ka shiga withdraw money. Za ka ga zai kai ka wani guri can inda aka sa daga tsakiya an rubuta type of withdrawing, sai ka shiga wannan type of withdrawing din. Shi kuma za a ga akwai a sama, akwai inda aka sa credit card, akwai inda aka sa PayPal, akwai inda aka sa wannan Bitcoin, akwai inda aka sa True account, akwai inda aka sa Western Union. To kar ka sa True account saboda duk bankin da ka sa zai iya baka, amma ka sauka can ƙasa sai ka sa Western Union, sai ka tura True Western Union. To sai ka je sai ka tura, sai ka rubuta, za su ce to ka sa username na Western Union din, sai ka rubuta Western Union ɗinka, sai ka abin nan. Ga wanda bai da Western Union, bankinka in kana da account na banki, sai ka je sai ka ce kana so su buɗe maka Western Union account. Shi Western Union account ta nan ne zaka iya ansa kuɗi dala ko daga wace ƙasa, kamar irin dala da pounds duka, euro da sauransu, ta Western Union ake tura su. Ka gane, kamar za a tura ma kuɗi daga America ko daga Ingila ko daga wata ƙasa za a tura ma ta dala, to ta Western Union ne. Amma in ka bada account ɗinka na nan gida Najeriya ba zai yi ba, saboda shi naira account ne. Saboda haka sai ka sa Western Union. Idan baka da shi, kafin kai withdraw ɗin kuɗinka ka je bankin ka ce za ka yi da Allah kana so a buɗe maka Western Union, me account ɗinka ka ce kaza, sai su baka form, sai ka cike, sai su yi maka linkin da account ɗinka da Western Union ɗinka. Username ɗinka da kai amfani da shi na Western Union ɗinka, idan ka zo nan wajen cike wannan abin da za ka cire kuɗinka, in suka ce ka sa username na Western Union ɗinka, sai ka sa wannan sunan na account ɗinka. Idan ka sa, za su gaya maka, in ma da nambobi ne can su bankin ka, kaga za su baka nambobin Western Union ɗinka. To shi dai za ka sa, ta haka za ka cire kuɗinka. In ka tura ka ce a tura maka, su cira maka kuɗinka a wannan tsarin da ka yi, to za su baka ƙididdigaggun kwanuka. Za su ce maka ko ka jira zuwa kwana 3 za a tura maka, ko kwana 5 ko kwana 7. To kawai sai ka ci gaba da chatting din, kar ka dakatas. In ka dakatas, kaga ka dakatar da abin nan tsarin ka, abin na iya jinkirin zuwa. Amma in ka ci gaba da yi, sun san da kai, za su yi working, su tura maka kuɗinka, za ka cire kuɗinka a sama. Muna fatan Allah ya bada sa, Allah ya rabota waɗanda suke da rabo su samu abin da za su samu. Sannan kamar yanzu wannan tsarin, idan ka fita kana yi a browser ɗin da ka yi, in ka yi buɗe zai tafi browser, ƙila ka je browser daga nan ka rasa gane ta ina za ka koma, to sai ka koma ta inda ka ga link ɗin ta WhatsApp ɗin, sai ka je sai ka sa gefe akwai inda aka rubuta login, inda za ka yi login, sai ka sa username ɗinka da password ɗin da ka san ka buɗe da shi, zai mai da kai can jikin abin nan ɗinka, ka ci gaba da yi. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.